shi shawara sai gaba ga abin ya adamu ishi ba da ni ta bare ba wanda bai jin bara ai ba zai ki jin oho dawa dawa ta bare ne ba da mu ta bare ba kwankwasi ya Allah ya ba ba za mu dibi ba a yanzu hannun karba hannun mai dawa baba sani lawan ke mata limaminta to ashe wanda ya ce wutar kara ta kwana to ka ce shi ya kwana ko ka ce sun kwana jinjirin da ya ce kar mahaifiya ta yi kwana to fa dole suna tare kun sani dangina don kwashi kukan kurciya abun a tunana wanda ya saurare shi dole zai amfana wanda ko ya giji